Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa barkamu da haka, barkamu sa kasancewa tare ni a cikin wannan shirin mai albarka watan Sarbaki TV. Kuma da kuka sani sunan mu Shaukaji. Kwana biyu bana samu kamar ku bidiyo a cikin shirin mai albarka, sakamakon wasu matsalolin da fuskanta a halin yanzu, amma insha Allah wannan matsalolin watan sun zo karshe. Za mu tsaya kamar ku sheshama a cikin wannan shirin mai albarka watan Sarbaki TV kai tsaye ba tare da wani lokaci ba. Ba tare da wani lokaci ba a cikin wannan sunan mu yau na zan gabata muku da wata sabon lambar da bankin GT1 suke amfani da ita wurin wato chatting ta WhatsApp. Insha Allah ran kai amfani da wannan lamba wato ka zaka iya magana da ma'aikatan bankin GT1 ta hanyar WhatsApp ba tare da ka zo banki ba, kuma su biya maka wasu adadu daga cikin bukatu ko kuma tambayoyin da kake bukata wato su bayyana maka a cikin wannan chatting nasu na manhajar WhatsApp kai tsaye ba tare da wani lokaci ba. Amma kafin mu shiga cikin wannan bidiyon namu kai tsaye, idan ya kasance wannan farkon zuwa kan shi ta mai albarka, kar ka manta ka dinga muna alamar subscribe da sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen a kan lokaci. Sannan kuwa ne wato idan mutane suna son suriya, mutane suna son su tambaya ko kuma suna son su yi wani aiki akan abin da ya shafi harkar banki wato na account ɗinsu na GT Bank, amma ba su san yadda za a yi su tabi wato ma'aikatan wannan bankin ba, to insha Allah a cikin wannan sunan zan gabatar muku da wannan lambar da za ku amfani da ita wurin chatting da ma'aikatan banki na WhatsApp domin su rubuta muku matsaloli da kuke fuskanta akan abin da ya shafi wannan harkar banki. Sannan insha Allah a bidiyon na gaba zan nuna muku yanda ake yin chatting da wayannan ma'aikatan, saboda za ka ga mutum misali ya yi sirrin lambar yana chatting da su bai san hanyoyin da ya dace a ce ya bi wurin wato chatting da wayannan ma'aikatan wato na bankin na GT Bank ba. Amma insha Allah zan kokari na kawo muku wannan bidiyo kamar yadda na kawo muku wasu bidiyoka masu makamantan wannan a kwanakin baya. To ga dai lambar nan a takaice, ba tare da kan tantan ba, za ka ga wannan lambar ta a jikin screen domin ku dauki wannan lambar ku je ku chatting da su kai tsaye ba tare da bata lokaci ba. Allah ya taimake mu baki daya. Insha Allah kuma adresin mu na gaba zan gabatar muku da lamba ta nake amfani da ita ta WhatsApp, da sakamakon cewa an yi min sata na kasa dawa da wancan line da nake amfani da shi wato na WhatsApp da nake yi da account ɗina na banki ko ince da sirrin banki TV ina da nake amfani da wannan. To insha Allah a cikin lesson na gaba zan gabatar muku da sabon lambar WhatsApp ita domin ku rinka amfani da wannan dama wurin ganawa da ni akan tambaya akan abin da shi harkar banki domin rawar muku wasu matsalolin da kuke fuskanta akan harkar banki. Nagode kula ku. Daga naku ne Shaukaji, ke muku fatan alheri.